bana farashi ya tashi na kaya especially to me dalili to wannan dalili ya danganta daga ainihin tsarin gwamnati ko tsarin shugabanninmu ne wanda ya kamata a ce komai ya kamata sun sassauta mana abun domin mu samu sauki to shi yasa sun hawar da abun shi yasa abun ya kai ƙara kuɗi. Amma wasu na ganin kawai yana da alaka da kulla boda da Nijar ta yi, me gaskiya magana kai ma a wurin ku haka ne? Gaskiya ne wannan yana da alaka da wannan domin me Nijar da Najeriya suna taimakekeniya juna. Bangaren ita Najeriya ta taimaka wa Nijar da abinci, Nijar ta taimaka wa Najeriya da ainihin dabbobi na rayuwa, to kuma gwamnatin Nijar ta kulle ta ce ba za a shigo da ainihin dabbobi ba a Najeriya ba domin ba mu sa abin take nufi ba ko domin cimma wata manufa da ne ko cimma manufa ne. To yanzu masu kallo za su san me farashi wato na dabbobin ku a yau, kamar wagga da muke gani yanzu wannan nawa za a iya samun ta? Wannan ana samun ta 150. To wannan fa? Wannan 180. To dan dawo baya kaɗan ga wasu ne bayan ka, wannan za a iya samun ta kuma nawa? Wannan ta kai 200,000, abun haka ya biyo layi da layi. Wannan 200,000? Ƙwarai kuwa. 200 akuya? 200 akuya. To nawa ga wata nawa ga? Wata wannan? Wannan ana sai ta 90,000. Ga wata? Wannan 100,000. 100,000. To masu kallon mu kuna jin dai farashi a wannan kasuwa ta Uromi, wato inda sun ka tabbatar da maganar kafafen yada labarai cewa dabbobi sun yi tsada a bana. To babu wata 'yan madaidaiciya haka kamar ta 50,000? Akwai 50,000? Babu, akwai 50,000 yanzu. Sai dai inda yanka baka baya baki daya guda biyu kafa biyu su ne 50,000. Amma yanzu akwai 50,000 babu ta dan ko laiba ta yi balanta na a ce